kana son kai zance ba zan gane ba me kake cewa wallahi ina son gane zancen nan naka amma na rasa yarin fuskance kan gane zancen naka kuma ni ma dai ina son hilar takalli me kake amma na rasa inda ne ni wallahi ba na gane zancen naka har ciki na ni ruwa nake ni da haka wallahi kika salamu alaikum sai